sarna ido da ido Allah zai ba mu kuma ya ba mu za mu rike ku a matsayin bayi waye gaya muku babu bayi wai human right wai injin dan adam makaryacin banza when you know what is the human right kawai kazo kana yi wa Allah ƙarya makaryacin banza when you know what is the human right banza wanda ya halicci bawansa shine bai san right dinsa ba kai zaka sani Allahu akbar kabiran mace